Nan mun zo location kenan. Sabon fim ɗinmu mai suna Rikicin Dangi. Ku bibiye mu a YouTube channel mai suna Almumar TV tare da BRT Multimedia TV. Kar ku manta sai ku danna mana subscribing tare da danna mana ƙararrawa. Wallahi mana aiki ne ban gani ba tana sale. Hajiyar mu kenan. Uwa mai goya marayu. Jaruma Minat Gombe. wanda wasu ba su taba yi ba. Muhammad Akshe. Wallahi kuwa mun yadda su alinun karshen ma'ana ga kuma mai kuɗi Gombe. Babban jarumin mu kenan. Amma banda jirgin nan garuka ba gashi ya kashe masa manzo wannan sound ne kenan wanda Cap Gombe da shi muke ji. ba gashi ya taba masa kariya ba ga kamara Saifullahi Gombe, ga Muhammad Sani number 1 daraktan daraktoti na jihar Gombe gaba daya. Allah ya kara nisan kwana. Aiki yana tafiya yadda ya kamata. yawwa jarumata kyauta ta musamman kike ci a wannan London boy kenan, costumiya na Gombe state gaba daya, wanda koda Kano ya karada. gaba da Allah wasu Gombe ba London boy sai shi kare. yanzu ga mutum da masuna ya koma Dubai. Hajiya. Yes. Duka hada ke a ciki. Hadda ne? Za ki dan zauna da wani magana da yake idan tana magana sai ki da dan irin wannan da gaskiya ta fito nan alamun gaskiya tana yawa yawa I am rolling. Silent. Action. Ya ce ka kashe wannan abin, za mu fara jawaran